shugaba abin yaban Allah khairul wara shugaba na ba za na barka ba shugaba kana da girman da ba za a san shi ba shugaba kana da matsayin da ba za a gan shi ba shugaba ka tayar ya tashi shugaba shugaba ka kayar ya faɗi ƙasa ba za a gan shi ba abin yaban Allah khairul wara shugaba na ba za na barka ba shugaba idan ka ce ba wani wanda za ya ce shugaba ne a daidai kowa a karkace shugaba ka san ka ni kamu wallahi ko mu dan yi zance abin yaban Allah khairul wara shugaba na ba za na barka ba shugaba inda aka yi dole gun ka za a zo shugaba ima kira da ka ce mu